Ya kamata kowa ya hattara da irin waɗannan magungunan na ido, domin ƙungiyar kula da tabbatar da ingancin abinci da magunguna wato Food and Drug Administration (FDA) na America ta yi wa kamfanin Amazon warning da ya daina sayar da waɗannan magunguna na ido guda 7, wai da sunan suna maganin pink eye wato apolo, dry eye wato bushewar ido, dust irritation wato radadi asakamakon fadawar kasa ko kura a ido, eye floaters wato mutum ya rika ganin kamar wasu abubuwan suna giftawa ta idansa, da kuma cataract wato yanar ido. Abin da ya kamata mu sani shine har yanzu fa babu wani ingantaccen magani a duniya da FDA ta inganta shi yana maganin cataract wato yanar ido. Sai dai kawai a yi wa mutum aikin ido a cire ta wato cataract surgery, wanda ake yin sa bayan ta kai matakin da ya kamata a yi wa mutum aikin ido. Lallai ya kamata mu kula. Allah ya kara.